ka daga hannu ka ce Allah ina da damuwa, ina da bukata, ina roƙonka, ina tawassali, ni ba kowa bane, kai ne mai komai, kai mai tausayi ne, mai jin kai ne, mai rahama ne, ka san ni, ka ganni, ka ba wani na gani, Allah ni ma ka bani. To Allah ba zai da hannunka haka kawai ba, sai ya maka ɗayan abubuwa guda uku. Annabi alaihi salatu wasallam yace ma min muslimin yad'u bi da'awatin laysa fiha ithmun wala qati'atu rahimin illa atahu Allahu biha ihda thalath. Babu wani mai addu'a da zai daga hannu ya gaya wa Allah damuwa, a cikin damuwan nan babu sabo, a cikin damuwan nan babu yanke zumunta, sai Allah ya bashi bukatarsa ta ɗayan hanyoyi guda uku. Da aka bishara ga masu addu'a, wani zai ce malam na yi addu'an nan amma na ji shiru. Akramaka Allah baka ji shiru ba, ai ganin ka din ma shi yake nuna an amsa addu'ar. Na'am, dalilin da yasa muka ce amsa addu'a ka, akwai gidan mahaukata kana ciki yake da mahaukata, kai Allah ya baka hankali. Kurkuku cike yake da ɗaurarru, kai Allah ya baka yanci. Makabarta cike take da matattu, kai Allah ya baka rai. Na asibiti cike yake da marasa lafiya, kai Allah ya baka lafiya, kuma ka ce ba a yi ma komai ba. Mara lafiyan nan da zai bada duk abin da ya mallaka ya samu lafiya zai bayar. Mahaukacin nan da zai bada duk abin da ya mallaka ya warke ya dawo mai hankali irinka da ya bayar. Mataccen nan da zai samu minti ɗaya a ƙara masa ya dawo duniya da ya gyara uba da yawa, an ce babu wannan lokaci. So da haka me kake jira Allah ya maka bayan wannan? Ya yi ka musulmi a cikin al'umma manzo Allah, ya baka lafiya. In ma ka ce kai baka da shi, wani ba shi da shin kuma ba yi da lafiya ko ba shi da abin da zai sai maganin, kuma yana nena rayuwarsa a haka. Jama'a wani fa ba shi da yatsu amma haka yake rayuwa kuma yana godewa Allah. Wani ba shi da kafa haka yake rayuwa yake godewa Allah. Wani ba shi da ido haka yake rayuwa yake godewa Allah. Wani baya ji baya gani haka yake rayuwa yake godewa Allah. Duk Allah ya maka waɗannan ka ce kuma kana jira sai ya baka wani abu daban